ciyawan daura mun haka. Ciyawan. Kasance tare da shafinmu na YouTube mai suna ɗan asaban daɗin kowa. Shiri ne da aka kawo domin gamsarwa da nishaɗantarwa, faɗakarwa, waƙoƙin Hausa da kuma ku kasance da ɗan asaban daɗin kowa TV domin ganin shahararrun abubuwa na ilmantarwa da nishaɗantarwa. Daga nan Baba Shamaki, an tsaya mana Baba Shamaki in kakare ka. Ku kasance da ɗan asaben daɗin kowa TV. Jama'a ku kasance da ɗan asaban daɗin kowa TV, nishaɗantarwa da faɗakarwa. Mutumina. Ku kasance ɗan asaban daɗin kowa TV domin samun nishaɗantarwa. Salman. Ku kasance da ɗan asaban daɗin kowa TV domin nishaɗin ku shine. Ba kasance da asaban daɗin kowa ɗan asaban daɗin kowa TV. Sani mutumina. Ɗan asaban daɗin kowa ita ce TV mai nishaɗantarwa. Mutumina, ni ba za a ce min in yi ba. To ka yi oga. Kawai yankewa ba. Domin samun nishaɗi da faɗakarwa da wa'azantarwa da nishaɗantarwa. ita ce 69 ƙarshe ku.